Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku zuwa ga tutorial ɗina na biyu. Yau zan nuna muku yadda ake browsing a kyauta ba tare da ka siyi kati ba kuma ka siyi data ba. Na farko abin da za ka yi a nan shine za ka buɗe notification bar ɗinka. Idan ka buɗe notification bar sai ka enable ɗin data ɗinka. Idan kuka duba 4G network ɗin akan wayata, sai ku dawo ba notification bar ɗinku sai ku ƙara sa wayarku a flight mode. Idan kuka sa wayarku a flight mode sai ku yi clicking akan dialer ɗinku. Idan kuka yi clicking akan dialer ɗinku sai ku danna wa'annan lambobi ***46 36 ****. Zai kawo ku zuwa wannan testing page ɗin. Za ku ga abubuwa guda uku: phone information, user statistics da kuma wifi information. Wannan user statistics ɗin shi kawai last usage abubuwan da kai a wayarka zai nuna ma, kamar wani history ne yake nuna ma na abubuwan da kai. In muka yi wannan sai mu dawo zuwa wannan phone information sai ku yi clicking akai, sai ku sauko ƙasa za ku ga mobile radio power sai ku yi enabling ɗinsa. Yanzu tunda mun enabling ɗinsa ba mu gode dubawa ko abin yana aiki. Sabida haka a danna mini subscribe domin samun wasu tutorial ɗina na gaba. Yanzu ba mu duba ko Facebook ɗinmu, zan gwada shiga Facebook in duba ko yana aiki yanzu. Yauwa, yanzu zan shiga cikin Facebook ɗina in duba ko yana yi. Wow, kun ga yanzu ina cikin Facebook ɗina da alamun kenan yana yi a wayata. Amma da sharaɗi, wannan tsarin da nake yi ba kowace waya yake yi ba. Sabida haka idan ka ga abin nan bai yi a wayarka ba, kada ka ji haushi, maybe daga wayarka ce. Kuma wannan abin is not compatible for any type of phone, sai wacce Allah ya sa ka yi dace a kai. Sabida haka a yi subscribing a channel ɗina Code from Hausa domin samun wasu tutorials ɗin namu. Mun gode.